me, excuse me. I'm looking for Dr. Mustafa. I'm looking for Dr. Mustafa's name. Please have a seat. Have a seat. Sir, please, what's your name? Tell me Mr. Brown is here, right? Have a seat. Yeah, thank you. Dr. Mustafa! Brown! Mustafa! Brown! Yeah! How are you, man? Welcome! Please wait, what is your name? Brown! Brown! What is that, man? Kaida Aiki Takim. What is your name? Bro, Mustafa. Yagari. Yagari da yaro talka da bai san bayan shi ba, bai san gaban shi ba. Yake ta dawo cikin rayuwa na kawai. Ya. Ha? Wani yaro ke nan kuma. Yaro da ke kira mai zidan da ke damu na nake ka fani ma Allah ma. Sai sa har yanzu kuna cikin gama ba. Har yanzu kuna cikin gashi nan na juwa an buga shi har an buga shi har ya ji ciwo an kawo shi nan to abinda ban nake saurin zuwa nan da kai nan. Nan wannan hospital. Haka nan je. Abinda zan ke saurin in zo wuri ka kai nan. Hospital na. Hospital da ka kawo shi da ke ce. Are you sure of what you are saying? Baba. Wai an buga shi ne. An buga shi an jijji mai ciwa ka kawo shi. Zidane. Yes. Name rings a bell. Haka ne. An kawo shi. Kwana. Har ma ya dan so wa farfadowa. Wani mi? Wa ya farfado. Wallahi. So far yau da safe ma da na duba shi yana cikin koshin lafiya. Eh? Ba da cikin 2 days ma mun discharge shi. Baban. Ka sani. Ba. Ka sa bi da sani ke saurin zo. Sai ka fadi. Ai ka sa kan da ni nake buke. Of course. Ka san ba ka manta da ni ban manta da ni. Wannan tabbas ne. Ina son ka yi mini wani abu da kuma in ka yi mini to ko da na mutu ban kare manta da ke. Mun ba kai ka yi mini kuma ba ban kare manta da ke. Habban. Matsayin ka ya wuce haka waje na. Eh. Ina so ka kare da wannan yaro mini sai free. Bari mu yanka zo kasa. Nace ina so ka kare ni wannan yaro. Bro. Wa Hausawa sun ce wai tauran biyu mai wuyan taunawa. Ba su taunawa. Shi ne wannan case naka.